sunan so sunan so kuka ga mana tambara waji na dauraya ra'ayi na sauya waji ko an dauraya har hada karbanya wajen kiɗa ga abarka a baya wasu haushi suke ji waji dan nayi masaya ikon Allah haka shine ya nufa haka in yi wake na waza ya soya dan dai soyayya mun yi masaya ni na shiga kuriya har kuya ga ta a baya tushen sabunci farin ciki to don soyayya kai ma ka san haka ke ma kin san haka waji ne dai ni ne dai na daugayya ga wancan mata su kwalliya ta su sanya a baya yan samari neman ilimi ga ababu a baya dan na iya ko ina kai ne ta gayya kurcin alheri in kai shari kaga a ƙwarya gaskiya ba ta buya ko an saka ƙarya yes Abdul Zari ya bani kidan wakar soyayya in doro murya domin an shaida fannin aiki ba ka sanya waji ne dai mai yin wakar dai kuma mai sa'a dai wasu na zaki na amma kuma barama ba domin dukkanin tsayin wuya bai wuce kayi ba kai kayi a shari'a to gani da lafiya an bani rubutu na sha malam tun adaran jiya to na daɗa godiya kun Allah mai duniya ya daɗa mana lafiya ga wake na biya da salanta na kafiya to ina da abokai ligaye bare na ba mai zamani dai kayi mini bare na ba wai ina loba boy da na wasu yakci mai lambu taso maza taso to ina bada masi ko kaga Usamatu da Amina Hassan babban yaro na gaida ka shuka ta yi haɓaka wajen katsina safa na gora zan saka waji ne dai ne waka na daɗa godiya.